kiya kai yale da kaji me ba ni ka san me yake damuna ina zaka je wallahi yanzu wannan dan maje gurin dan maje zan tafi wallahi wajen dan maje zan tafi garin nan yayi zafi alaji wallahi nan da ka ganni dan majen yola dan maje wallahi wajen Faisal Madiba zan tafi uba na maganin kuka na dan majen yola wallahi wannan abu jajan da ka gani baka ganna hargitsa ba wallahi idan kai wannan hargitsin da ka gani gari ne iya mun zafi yanzu zan tafi wajen dan maje abin ne na gani domin zuwa baka ban gaje ni ashe tafiya zaka ka banni ai ba kai kadai na bangaje ba wurin dan maje zaka tafi ka banni wallahi baka sani ba to da ni za a tafi na bangaje mutane sun fi dari kai ne na ƙarshe dan maje ne yola kai ma Allah ne ya sa ka sani ba zai yi a tafi ba ni ba to ka shirya ba zai yi a tafi ba ni ba yanzu dan majan yola billahi la ilaha illa inda kaje alheri to ka tafi wajen dan majan yola ya raba ayyuka kai duk inda ake dan maji alquran na yola shine dan maji duk yauran ƴaƴan manja ne kai alquran da yare ƴaƴan manja barin ya sako jaka wani ai diran ai inda muka je wajen dan maje billahi la ilaha illa wa ranan nan kaga kaza lakisera billahi la awwal ji zaka yanda kaza a hotel kake to bari mazan yi ma an fito maza ka fito a wani ina jiran ka fa yawa wallahi Allah ina ga muku billahi la ilaha illa yau ya girgir bau gahi ya hirya yanzu zai tafi wajen dan maje dan iska ne ni ina tausaya kaza ranar da na dan maje ina tausaya kaza ina tausaya miki billahi la ilaha illa ya girgir bau bakin nan nasa kamar tsohuwa ta tankoye gwiwa kai dan maje ubangiji ka ce ba ka san dan maje ka je gidanku ka ji gidanku ana I love you dan maje